Hello my friend, welcome to my channel House Africa. Don't forget subscribe on notification. Don't forget liking. You get my videos on time. Kar ku manta ku yi mana sharing da comment ta yadda za ku dinga samun bidiyon mu. Alhamdulillah. Yau ma insha Allah ya sa mun dawo za mu haɗe abin da muka ga dama kan waɗanda suka so su yi abin da suka ga dama da muku su wane ne. Su wane ne za a haɗin abin da ga dama kan su waɗannan za a haɗu mutane ne, wasu mutane jirbabi ko kuma a ce fitinanni ko kuma a ce halakakki. Su wane ne kenan mutane wanda suka danganta kansu da ainihin suka ce su ne Larabawa. Kuma sun ko so ake cewa nan wanda suka ce su ne Larabawa, suka ce ko daga wane ne suka taso ko daga gofar ko da ina suka taso. Dama dai ka san mutum dama yana sai makan shi asali, to dama sai ya gama da hanya ta ƙarya. An ya gama da hanya ta ƙarya to nan ne zai makan shi asali. Su wane ne kenan wa'annan mutane za a kwatanta da wasu masifafi ne wanda ake kiran kabila, ana kiranta gobirawa, yan iska kenan. Dama ni dai kullum dama haka nake ce muku, yan iska kenan, tororos kenan ko shine ke da mai iska kenan wa'annan. Insha Allah ma zan dawo kan ku, zan yi bayani kan ku ne cikakke zan yi bayani kan ku da izinin Allah, zai magana kan ku. Ka san mutane da ke gani suna son mulki, suna son su yi sarauta ba dan komai ba dan komai ba, dan su wahalar da mutane, dan su ci zarafin mutane, dan dai su dauko mugunta mummuna suna son su zo su yi. Dan haka nan suke son wannan sarauta, suke son su lalle ko ana so ko ba so suna son su zo su lake kan wannan sarauta. Kuma za ka ganin menene ko sarauta, za ka ganin wuri ba wani ba, wurin da bai cancanci a aza masarauta kan shi ba, bai cancanci kwata aza masarauta kan shi. Amma za ka ganin wannan mutanen zo su kai su aza masarauta wurin. Kai za ka zo ka samu masarauta tun daga mutum za ka samu na ɗai nasu, na biyu nasu, na uku nasu. Menene kenan ya kasance dai ka gane duk wata mugunta da mutumin sai zo, to za a yi haƙuri kan abin, ko kana so ko baka so. Menene za ka zo ka yi haƙuri kan abin, ka haƙura ko ta arziki ko ta da ba ta arziki ba, dole ka haƙura. Mana wasu kenan. To ka fahimci abin da ke da koyi, akwai abin da ke da koyi, wata ɗabi'a da ke gare su. Ɗabi'a ta me kenan? Ɗabi'a ce ta munahici cikakki. Dan in ba ka tsaya kwatar da hankalinka ba za ka fahimci abin da suke ni ba. Mutane ne wanda suke nihin me suke nihi, ko suna nihin wa'innan mutanen suna nihin kai ko da kake zama, ko da kake zama. Lalle in dai abin da za ka tsara a duniyar nan in ba da mutunan su ciki ba, to ko ne suna son wa'innan abin, suna son su raga zaki. Ko menene wannan abin suna son su raga abin, ko menene in dai kana son ka tsara shi, lalle baka dauko su kasa ciki to abin suna son su wannan abin su zo su yi tasiri kan shi, su raga da shi kuma a kyale su. Tunda zaka samu cikin su zaka samu daidai da mutum ya mallaki, kai ka zo kudanta a gari za ka diba ga bagobir ya mallaki fiye da kowa dukiya. To yana mallakar dukiya ne ba ta hanyar komai ba, dan ya kare menene, dan ya kare zina. Kuma kun sani, ba ma sai na haɗi ba, ku da kanku wannan abin daga kun san shi haka yake, kun sani duka wannan abin haka yake. Ku ce na muku wani kaki ko na muku wani abu, la bagobir yana sai ya mallaki dukiya ba dan komai, dan ya kare zina. In an je inda ake yanke hukunci, kuma hukuncin da za a yanke in dai kuɗi za su kare, to zai ɗauki kuɗi ya bada. Tunda yanzu za ka ɗauko ka diba wuri ne mai tsawo za gani, saboda an ka diba mizanciya in ka hito ka ga ka kama matan daga wajen ka gamo gabacin caɗuwa ka tahi haka yi gimmi ke sunan garin, ka je Tsibiri, ka je gidan Rimgi, ka je kai duk masarauta da ka sani, duk wata masarauta da ka sani sun zo sun kame ba don komi ba, dan a zan kibin su, dan abin da suke kallo duk in ba su suka yi control ba, duk wanda za a control sakare ne. To kuma a haka din akwai mutane wanda suke ba cikin su suke ba, sai suka nuna wannan abin yana daidai da su. Tunda akwai mutane wanda suke nuna wai su duk komi za a yi sun yi wata kabila. Akwai abin da ke da kwai, in kana tunani kana shakka ko daga cikin su, in ka ta hato cikin wata kabila kuma ubanka ya zama cikin kabilar ta gobara, to dole ka kare gobara. kun fahimci abin da ke ni ko ku fahimci abin da ke ni ba. Abin da nake ni mutum uwar shi ta kasance ba gobara ba, amma uban shi
ko ta hanyar sunna ko ta hanyar zina, ma'ana ƙwanshi, ma'ana uban shi kenan cikin gobara ya to kenan ka fahimci abin da ke da ko wannan mutuna dan ya kare su ba komai ne ba. Kuma wannan magana na hudi akwai waɗanda suka zo daga magana da su nake kakka ma tunanin ka ce ba da kai nake ba, ko wani ne da kai nake wannan abu, kakka ma ce wai a'a wannan na hudu magana ko sare, wallahi ko wani ne kai, duk ƙarshen da kake kana da shi kai aiki da shi, wallahi da kai nake ko wani ne. Kuma abin da ke da koyon gobara ku cire shakka, ni shirya da ku abin da ba zai yi wani ba. Allah ya tsine muku albarka da ku da uwanku da kakanninku. Da gobara nake wannan, gobara da su nake lacci, Allah ya tsine musu albarka da su da uwansu da kakanninsu, da su nake har abin da za a haihuwa nan gaba, ba na shakka. Kuma da man kwakwaro kuɗi ku ba mazaji ne, ƙarya ne. Abin da na ɗauko ina magana kan ku inda da gaske ne, inda da akwai ɗiyan sunna ciki, ya kamata ce ko da wani tayin ni an ɗauki mataki gare ni, ko a ɗauki mataki na ƙarfi gare ni, ko a ɗauki na da shi dai ya kamata a ce wannan abin dai an yi maganin shi. Amma da yake kun zama makaryata ne, daman kuna wa mutane walƙiya ne wanda kuke ganin kamar mutane ba sani ba, kuma su abin da ga dama Allah ya tona su ku, Allah nuna muku. Kuma muna ba da tarbiyya kan irin mutane masu shiga gidajen mutane ta hanyar zina. Ku fahimci abin da ke da ku, duk mutum da zama na Libya nan wurin, zo zama na Libya nan wurin wajen baɗa kuɗi don ya ruha mutum ya asiri, ganganci ya sa wani mutum ya tashi wai har ya je gida ya nuna yana son matarka. Kun fahimci abin da ku fahimta, zama Libya, duk mutum da ya zama na Libya da ni ya baɗa kuɗi, ko ku zauna tare da mutum na wurin, ko yana gida kana son ka ruha kanka asiri, har ya nuna shi wai abin da yake so yana so ya malamanci, ma'ana ya so iyalinka ta hanyar zina, kuma ka kyale shi. To a duniya an kana faɗa jahili wannan mutuna, a duniya in kana faɗa babban jahili da ka zo wanga mutuna ka ce gashi abin da za ka ɗauka tun daga shugaban ƙasa har ka zo mai gari, tsakiyar ma ba sai na hudu ta bare kun gari tun daga shugaban ƙasa ka zo mai gari kenan har tsakiyar ma ba sai an hudu ba. Duk wanda ya magana ka saurare shi, duk wanda ya magana cikin suka ka saurare shi, dan da ka tsaya sauraron ki to ka zama jahili baka san abin da yake ba. Duk mutum da zuma ka da wannan abu ka tsaya bata lokaci ka dauki mataki mummuna kan shi, kuma mataki ba mataki na kuɗi ba, ya tabbatar wannan ya taba maka shi abin da ba daidai ba. Abin da ake so kamar ka ya gane wani mutum ya shiga ce wai a bari wannan duk ƙarya ne. Duk wanda ka ji ya ce a shiga a bari yana faɗa wani girma ne, ko kuma kai wasa wannan abin, in kai wasa gaba ɗaya abin da yake ne ko yana sai ake maka tarihi na banza ne. Amma irin wannan abin ba a kyale shi a musulunci. In mutum da duk mutum da ya kuskure ce yana son mata wani to a ɗauki mataki gare shi, mataki daidai da addini ya ce. Dan duk wanda aka yi zina ya amshi kuɗi kafiri yake. Duk sarkin da aka yi zina ya zo ya zama da basa kugera, ya zama na basa kugera, ya ci a ba wanga kuɗi wanga ba da gaskiya, ko ci uban shi kawai ba na ɓata lokaci ba, ko ci uban shi kowane ne. Kuma wannan saƙon wa nake son ya ji shi, Ibrahim Gwanda, ma'ana abin da nake yankin da nake kasan da wannan abin. Kuma ni ba ma magana yankin da nake bin Niger gaba ɗaya na ce duk wanda ya kuskure jirgin mata wani ko billahi allazi la ilaha illa huwa ka doga mai kawa kai abin da ka gada ma kan shi, ko wani ne dauko ya sa baki abin da za ku tanta mai ka ce bari in na gama da kai nake. Ko kuma in kana ganin wasa dan Allah da baka shiga gidana maka rabi gidan da kaga kai ma abin da zan maka ba ko mi ke gare shi, ko ma wani matsayi ya kamake wannan da ƙarya ne. Kaji an ce wani iko wani miye da tsari ne na ƙarya, duk ƙarya ne wannan abu. Mutum duka ɗaya ne, abin da ke cikin wata kwakwalwa yana shiga wata kwakwalwa. Kan mutane su muku wasa da hankali, mutane ya dauke ba haka ne to haka ne. Duk wani wanda ya zo maka da wannan ka taɓa yarda da shi, kullum nake faɗi wannan magana. In kuna nihin ko tsoron ku nake ji ko wanga abin ya wata tsoro ga hili ga shi karara. Kuma magana shiri da gobara ba za a shirya ba. Gobaran cakire Allah ya tsine muku albarka. Gobara na mike sunansa na kungiya Allah ya tsine muku albarka. Mike sunansu yan kungiya Allah ya tsine muku albarka. Mike sunan garin yan tsawani, duk wani babbar ke cikin tsawani uban shi ya daga wata na hodi na ƙara hodi sai ku saurare ne da kyau. Wannan abin ba za a bari ba. Fitina ku ka riga ku ka jawo ta ko ba kuma kullun ana nan gayi. Salamu.